Tofa ga wata zazzafar hira da aka tattauna akan tsakanin shugaban kasar Niger da kuma shugaban kasar Najeriya. So wannan bidiyon yana da matukar amfani idan har ka kasance kai dan Najeriya ne ko kuma ka kasance kai dan Niger ne, yana da matukar amfani sosai ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har karshe saboda akwai darasi sosai ba kaɗan ba. Bari in sa muku wannan bidiyo ku daure ku kalle shi tun daga farko har karshe. Sa'annan kar ku manta da alamar subscribe da kuma liking da sharing. So bari saka muku wannan bidiyo. Ita hukumar EFCC da akwai zarge-zargen da ta fitar take magana cewa kamar akwai wata kwangila da ya bada ta wajen naira 771 wadda aka yi magana cewa kamar ta saba ka'ida, sannan akwai ma wata mota da aka ce ya saya lokacin da yana ofis a shekarar 2016 zuwa 2017 inda aka yi magana cewa an saye ta kusan ko kuma sama da naira miliyan 49, alhali shi kuma dokar aikin ofishin shi kamar sun yi magana cewa naira miliyan 30 ne kawai aka aminta da a kashi don a sayi irin wannan motar. To wannan abu yanzu wato ana ladewa ne da guzuma kawai don a harbi karsana. Ni da kai zan ce tamkar ganau ne kuma jiyau, tamkar alkalai muke da sauran 'yan Najeriya. Mukaddara cewa waɗannan hasashe da ake wanda ni ban yadda da su ba, cewa hakan sun faru. Me za ka ce wa 'yan majalisar tarayya da sanatocinmu da membobinmu da suke shiga mota na miliyan 150? Waye je ya tuhume su? Me za ka ce ga watakila kundin tsarin mulki ya ba su dama, shi ma din ba a ce kada ya saya ba, amma dai an ce a sai ta miliyan 30 ba ta abin da ya haura haka ba. Wannan abu da nake gaya maka ni na sani cewa wallahi ana laɗewa ne da guzuma don a harbi karsana, ana neman dalilai ne saboda a rufe bakinsa, saboda an san cewa ya yi fice wurin faɗa wa gwamnati da shugabanni gaskiya, saboda yana fita a kafofin watsa labarai yana wayar da kan jama'a game da yadda ake tafiyar da dimokuraɗiyya da kuma hakkin da gwamnati take da shi a kan 'yan ƙasa, da kuma inda yake ganin cewa ana samun akasi da kuma wato tangarɗa ko tarnaki a tafiyar dimokuraɗiyya. Yana maganganu waɗanda suke duk wani wanda yake gwamnati ba lallai ne ji daɗin waɗannan maganganu ba, saboda shi gaskiya yake a ko'ina. To ina jin mu a ƙungiyance abinda muka ce shine muna fata LND tana fata wannan tsare shi da aka yi ba wai an tsare shi ba ne don amfani da wani dama da ƙarfi na gwamnati a yi wa dukkan waɗanda suke adawa ko kuma suke faɗa wa gwamnati gaskiya barazana, ko a rufe bakinsu ko a ci mutuncinsu, ko kuma ka ga in an wato a ce gemun ɗan uwanka ya kama wuta ka shafa wa naka ruwa. Ba za a yi dimokuraɗiyya ana kama mutane. Me yasa tun daga wannan lokacin da ake taɗi zuwa yau 2017 zuwa yanzu shekara nawa ne, 7 ko fiye? Me yasa a wannan lokacin ba a fito da waɗannan bayanai hukuma ta ɗauke shi ta tuhume shi ba? To bari baka ƙarin bayani. Wata rana bai wuce sati 3 zuwa wata 1 ba, muna taɗi ni da shi yana mun nace masa professor kana shan gwagwarmaya, yace kai ma haka ai ladan, nace masa a, nace abubuwan da aka yi ta faɗa game da kai, an ce ka ba da kwangila kayi wannan, yace min gaba ɗaya ya je EFCC, ya je duk inda ya kamata a bincike shi akan waɗannan abubuwan, kuma an je an gane cewa ba almundahana, ba tsumbure, ba cuta ko cutar da gwamnati, kuma ba inda ya taka wani doka na gwamnati. Duk abubuwan da ya yi yadda ya hakikance ya gaya min, kuma na yadda ya samu yarda na hukuma kafin a gabatar da su. To amma da yake tafiyar da ake yi yanzu kamar da na gaya maka, ana amfani ne, muna fata ba wai ana amfani da wannan dama ba ne don a kama shi a ɓoye shi saboda a rufe bakinsa ga abubuwan da yake faɗa wa gwamnati da shugabanni na gaskiya. An ɗauki tsawon shekara 7 ko fiye da wannan abin ya faru. Saboda Allah, in akwai adalci, in akwai gaskiya, in akwai abin da ake nema na gaskiya,
inda kotu aka kai shi za mu kai ga wannan lokaci? Haka kawai sai a fito zaren bunu a ce maka gashi yau an je an ɗauke shi? Ai ba a dimokuraɗiyya haka. Wato ina gaya wa wani aboki na na ce masa ire-iren waɗannan abubuwa dole ne su dami 'yan ƙasa, saboda yanzu alamomin da suke tafi shi ne kamar tamkar wato kunnen jakin aka gani ba amma ga gangan jikin ba. Dole ne gwamnati ta taka wa irin wannan a karan tsaye da ake yi wa 'yancin ɗan adam da kuma dimokuraɗiyya burki. In dai har dimokuraɗiyyan ake so a yi, to dole a ba 'yan ƙasa girmansu, dole a ba 'yan ƙasa mutuncinsu, dole a kiyaye musu hakkinsu, dole su kasance a ƙarƙashin gwamnati da za ta ba su tsaro cikin mutunci, ba gwamnati ko kuma wato cibiyoyin gwamnati su hau kawai karan tsaye su yi farmaki su kutsa gidan mutane a ɗauki wannan a ɗauki wancan don ana zarginsa ba. Tilas ne a fito da bayanai dalla-dalla, a fito da su kamar yadda Hausawa suke ce walle-walle, a gwada wa jama'a. Idan yana da laifi sai a gaya wa duniya laifinsa, sai a gurbanar da shi a gaban kotu. Amma lokacin da aka ɗauke shi aka tafi da shi Malam Abubakar, bayan an tafi da shi aka zo da shi gaban kotu a Abuja, sai ga shi bisa dukkan alamu ai mu ba baki ba ne ga ire-iren waɗannan abubuwan. Sai ga shi a kotun babu wani abu takamamme wanda aka ce an shirya don a gurfanar da shi bisa bayani. Saboda haka sai aka ce bari a koma a dawo da shi ran 3 ga watan Fabrairu. To kaga haka ba daidai ba ne. Idan ba su shirya ba, idan ba su daddale ba, me yasa aka ɗauke shi? So nan ne aka tattauna ƙarshen hira da aka yi akan shugaban ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Najeriya. Shin me ra'ayinku akan wannan hira da aka tattauna, kuma wani irin darasi ne kuka fuskanta a cikin wannan hira? Mu ji ra'ayinku a comment section.